Allahi gari yayi rumba ba kudi wallahi kawai a ce wai dare ma ta garin mutum sallah guda ba ka da ko sisi to wallahi Allah ina nan na gafa na tsare ko ba ci ko namiji ko yaro ko babba duk wanda yazo kawai Allahi ya kawo ko umma eh ba ma ga gani ai da wani nan boda da shi ai Kai ne karbo wannan yaron kudi? Kai ne? Ni ne? Ah, wanne ne naka a cikin nan? Ai a ran. Bella ka karba. Ka kudin nan. Ga Allah ka ga bakari ne ba. Ga Allah ya mu abu. Ha, sun ka ba ni. Ga. Ya. Ah!